magana a yau, mana so zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana. Kai ne freshen miya a kusan kin zance, an ce komai wuyar kullin gaskiya kakan kwance. To na zo yi bayani babu kauce in na tambaye ka yanzu in ji shi me za ka ci. Wani kallo gwamnati ke wayan ganewa. Wawaye banzaye hatauka saka da dabbobin kwantarwa a yanka. Wa'anda ba su saka su ba hakika lan da suke mana kenan amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili ba san wake ba, ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba. Tunda ba amfani suke mana ba, to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba. Kuna gani sai kashin wake, amma kun ji ko maganar suna yi. Sun mai da mu kamar shanu da makiyayi, da sanin su ne wallahi ake mashe mu marayi. Boko Haram arewa ke, kidnapping arewa ke, kauyukan bude wuta ke, za mu fita fitaran dawowa gida muke yi. Na lura raina mana hankali yake yi, ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi, kuma ba ma bindiga ta da ba ta yayi. Domin gaji da wannan rainin wayo, za a kashe mu a fito fili ai babu koyo. Ba tsoronta muke ba muna mawayoyo, ba mu fara furta gaskiya ba sai da muka shi. Ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa, na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa. Madaban yi koyi sabon arewa, amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa. Asibitocin mu ba magani, ba titi mata masu nakuda sun bani, babu wutar lantarki da more zamani. Yunwa ta addabi al'umma kuna gani, mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani. Fata dona fada dama kara muke yi, yanzu babu maganan karan batun kishi muke yi. Ina kira ga mawakan arewa da yan fim din arewa, marubutan arewa, masu barkwanci da suke cikin arewa, ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa, da wanda suke da hanyar tura sako a arewa. Mu fito kanmu da kwarkwata nuna kishin arewa, don na ga mun fara zama maroka, wanda yi ya samu tsinci gaskiya mun kasa dauka. Mu kawar da yi dokan me za a baka, don kusi sun suka daina cikin an daina yayinka. Saboda haka mai bacci ya farka, fito na fito ka fito mu ce ciyan wanka. Akwai mai bakin magana a yau, na zo na gama magana.